lafiya. Ina baba taka? Ina gida. Ina ne gidan? Ina To buji ko mu je mu taimaka mata ne. To mu je. إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون ويو الله أنا Sannu, bai Allah me yake damun ki? Ciwon ciki nake. Kin sha magani? Babu maganin da ban sha ba na asibiti. Kin taba amfani da maganin gargajiya? Ban taba yi ba. Aikin ji. To ai inda haka ne akwai Prisonera. Likitan mata magungunan suna da matukar kyau sosai. To bari ki jin baki labari. Prisonera likitan mata maganin in dai matsala ce ta mata, ciwon ciki, ciwon mara, ciwon duk wani abu da ya shafi mace in dai matsala ce ko in dai kika je gurin Allah da waraka ta zo. Ai zan yi ko bai Allah an ba matsala sai mu kai ki can wajen wancan ke ki gwada ko? Nagode ku taimaka mini nagode. Wallahi tallahi ba za ta samu ba. Shi kenan ni sai a zo a ajiye ni. Ni ai ban san rufa kai mun ba. Wallahi da na san haka ne an yi auren nan Allah ya tsina masifa wallahi ba zan ba. Shi kenan kai sai ka Hajiya, ina bacci wallahi ko da baccin nan ban yi ba sai na ji uwa kina magana. Yau magana nake mana. Yanzu ka barka domin Allah. A ce ba za ka fita ka nemo abin da za ka biya min bukatu na ba a cikin gidan nan to wallahi ba zai yi ba. Haba Hajiya, ki haƙuri. Ina ta tunani ina nazari akan irin abubuwan. Gaba ɗaya yanayin garin ne ya mana juyin damuna. Wallahi Hajiya. Gaskiya to ni ba zan yarda da wannan tsarin ba wallahi. Ban ci buzuwa ba za a sa ni aman gashi ba ina ci ina koshi saka ka samu ina tsawarcin nan komai available yake zuwa in kika duba wancan ai lokacin ana walwala lokacin walwala ne lokacin sani yugo yana gari ga su dauda kura duk muna leƙa gurin nasu inda zaki duba ki ga amma yanzu garin da ni na ga fara nazari akan abubuwan nan dole a samo bakin zara wallahi ne ma muke murami a gidan nan dan Allah ji ka ko kunya ba ka ji ka je ko da ko fuskare ko bola ce ba ka rika kawa ana biya ka zo ka gane abin da nake so ilala ce wanda za a ce gaba kamar ni ba wanda za a ce ina da ko faskare ka ba ajiya ai aiki ya kamata a nema mun a gwamnati ko a federal wannan kaddara ne ban san ma aka yi aure wannan mutum ko fura ce a ido na ma ni aka yi abin nan Kina ji Hajiya? Da sabon labari na zo miki. To. Wato na kafa sabon dashi. Nace ya kamata in zo in gaya miki. Gaskiya ne. Za ki shiga. Ai a dashi. To, zan shiga din, amma ba rigima? A'a, ni kisa a dashe na. To ai kin san kirarin shi a dashe tushen rikici ba a gama ka sai an bata. Hajiya. Ni a dashe na babu rigima komai nawa a lissafa yake to shi ke yawa in za ki shiga dai to yanzu kin ga da Allah ya sa mai gidan nan shi ma ai ba sai ki ba shi shawara ko hannu ɗaya ya shiga to ki masa bayani mana haka za a yi da zan ba shi labari ki masa bayani ko shi ma zai shiga a hanya nake to gida saboda in tattara kuma Allah ya sa dai to za a ban na daya a'a ba Hajiya na farko nawa ne to za a ban na biyu? To wannan ku. Insha Allah. Shi kenan. Sai na ji. To ba laifi. Ina sauraro. Kin ga shi kenan shi ma mai gidan in ya zo na gaya mishi in zai sai mu hada duk sai mu zo a zuba. To shi kenan ina saurare. Wallahi tallahi. To Allah da shi. Abin dariya da yawa yake. Hajiya. Sani ne. Dama yanzu nan matar taka. Take mun Hajiya. Kai Hajiya. Take mun bayani
kake cewa da kana nan da ka shiga. Dashe ne maganar dashe. Adashi. An kafa? An kafa gobe za a fara zubi. Alhamdulillah. To ki zuba min hannu 14 ga 2. Saboda kin san harkan maza muna yawan harkar empowerment ba. Hannu ɗaya har 16? To in banda magani ya ɗau zafi ai da hannu 50 zan yi wallahi. Ha lallai. 50. Wannan dashe ina da kwastomomi da yawa. Kin ga dana kin san garanti ma ji Sharif zai shiga. Zai shiga. Ki bar safaya 4 sai zamto an yi hannu 35 kenan. Isa shi ba matsala wallahi. To shi kenan. Lallai wannan dashen nawa. Bana akwai kwastomomi. Ai akwai kwastomomi in na rinka kawo miki manya-manyan daraktoci, furodososhi yadda za su rinka shiga a dashin nan naki. Wallahi za ki sha mamaki. Kai amma musamman Alinu ya ji dashi. Alhamdulillah. Amma na ji daɗin zuwa gidan nan. To yanzu ka san dai a dashen nan an kakkama. Na farko wadda dashe ke da shi. Sannan kuma Hajiya tana son nan. A'a kin ga ɗauka daga kan na biyu. Abin da ya kawo na 40 din duk kawai sai mu wannan dan sa sai ki bani ba a to ai ni kuma kaga kada ta ce na mata kumbiya ne mata juyin mulki ka gane abin da ya Hajiya shi yayi ni in ne mata bayani za ta gamsu tunda an samu duk samuwan mace yakwa ai kan ma ki ce abin ya zo da wasa kin ga nan kudin wannan ne in ma ban gama zubi ba kaɗan ya rage ki biyu riyalai Riyal. Wata na leka wannan pound ne. Wafa. Pound ne. Da su ake siyan ɗanbal wannan da kike gani. Duk tsadar ɗanbal yanzu wannan sai ta sha gaban sa wannan. Kai Allah da zubin naka da gaske ne. To shikenan sai na ji ka zan tafi ƙara lalubo ina son mu zama kamar 100 haka da. Ya kamata kin ga a gaya wa Adamu Zango a gaya wa Ji Sharif. Na san duk Ji Sharif shine. Gida. Gida. Shi hannu nawa za a ajiye Ji Sharif? Ajiye Sani Ugwe shi ma hannu kamar 50. Garanti zai yi wannan baya ba ni da matsala da shi. Ina tun da lissafi. To a samu irin dictionary din nan. Lambobi. Oh. Lamkeken nan zan samu. Yakwa zayyana shi ba. To shikenan zan tafi neman. Yanzu kamar zubi nawa za a fara bani mu fara amfani da shi kafin lokaci. Fara zubi na san da gaske ake kuma ba da matsala. Zan wuce sai daji. Ba damuwa wallahi. Wannan adashe ai ni zan fi kowa riba wannan adashin wallahi. Alhamdulillah da nake da laya. Zubu kowa a hannuna. Ina ta abu daya a ce wallahi tunda ma na tuna shi ke nan. Alhamdulillah. Godiya a tafin hannuna komai zan tsara shi bisa ƙa'ida. Idan baka bayar dan Allah ba to dole ka bayar. Na ce me ka tuno? Wannan ba hurumin ki bane ba. Ki bari in hurumin ki yazo ke dai a kawo miki kawai. Cewa ne wai abin da ka tuno nake so. Wannan ba hurumin ki bane ba abin da ya dame ki da na tuna din nan. Kin ga yanzu ni dai duk abin da ake ci a irin nan haka din nan. Gidajen nan ba su iri ɗaya ba. Ke ma za ki kwashe shi. Dole sai kin ƙara tsayi wallahi lokaci yayi. Kai alhamdulillah. Allah kula mun da takalma. Wallahi tana nakin da na ajiye ta. An ce dama wani rashin shi ke sa a tuno da wani samu. Wallahi za ki canja wallahi. Ke dai dama tun da inda mutum bai da kuɗi ko kuma ba yadda hanyar da zai samu wani abin hannu shi ke nan kin tsare shi. Yanzu kuma ni na san soyayyen mu da ke za ta hau kan layi dodar wallahi. Alhamdulillah. In dai ka kawo. Ni da ma inda zaki da maiko. Ko a dai gidan ki sha zuwa mu ne. Da Allah yanzu kin ga freezer nan ki kunna mana ita. Dan dole in cika miki ita da kayan full drip take ko full drop. Yawwa a nemi da Allah kuma kaskon nan ki fito da shi ki wanke shi. Na suya ko? Na suyan nan. A wanke shi tsaf. Ni na san abin da za a yi. To da ka saka shi kai. Illahi lati ka ga mutum da abu asiri. Ki da kai. Yawwa. Kana wannan lissafi. Wallahi an na fara jin tausayin da darakta ne shi. Ran nan daidai da shi ya bada aron jaka. Na tuna wallahi.
wallahi na tuna wallahi. Dole a gida ya kamata in gwada shi, kar na je na saki jiki na tara habuta bula na ce ta nawa ne a jikinka, iya haka ya ji duka wallahi. Wannan fara gwada shi a gida, inda Allah ya sa na haɗo layin nan duk man da ake bukata in shafa mata na shafa mata. Ya ce da a shar ya kamata in fara tauna ta a hakori. Sai in gwada laya. Kina ina ne? Kina ina? Fito yau kan hanya nake yayi. Kan hanya nake wallahi. Yi sauri ki fito da Allah. Yau kuma da sabuwar tsaraba ka zo? Sai mutum yana sauri, sai a miki maganar sauri ki tsaya ki tararrafe a falo kafin ki miƙe aiki, kan ki tashi aiki, kan ki zauna aiki. Sa dan training din nan da muke zuwa mu yi anan haka din nan yake da amfani. Kai ki zauna daki ba training ba komai, sai dai san ki wula kawai ki kwashi girki ki kwanta. Kin ga har na ce miki na tafi. To ina karya kwana sai na ga bai kamata mutum kamar ni kamulin mutum ba ina tafiya ba kuɗi. Naga ya dace in dawo gida tun da masu adashin nan. An yi ɗauka ne? Sai gobe. Sai gobe? Allah a ramin kuɗin nan. Zuba? To. Don kuwa. Wallahi yana yi maganin. Kaga su tabulan su bosho daushe. Duk da wannan muke zama da yunwa a gidan nan. Kai, ai ba yana irga su. Kin irga su? Na kira. Alhamdulillah, kin ga kyauran nan ma kan naga yaron nan yana harba dan gidan Usman Edita. Sai na ga bai dace a bashi ba a hannunsa, ga zai yi amfani yanzu. Dace. Can a tsumin wanda. Alhamdulillah. Ba wata matsala ce? Alhamdulillah. Amma fa wannan mutumin baban za ya zo gidan nan. Na rantse da Allah da magana. Ai ni zama bai kama ni ba. Wannan musiyacin mutumin ya zo ya tura. Ko kuma da shan mutane? Ya tafi da su? Wallahi tallahi ƙarya kake. Ni ba na san mafita zama bai kama ni. Wilaya. Da ya sa a bakin. Ya Allah. Allah sarki Talatu. Ina nan ina hada kudin makaranta. Ruwa wannan abin ya shafe ku. Ba kowa ka ga mutum ya ta surutu. Kada ya waje. Ka sa kayan miya, wa kake auna wa kayan miya kai ta surutu a gari. Ba fa zan kara ma ba fa. Jiya ka zo, shekaran jiya ka zo. Kai na fa gaji da sunayen kamar a cikin list na yan bashi har yawa. Ko ina duk inda na zaga gari. Ban ka bashi ake yi. Ba zan baka ba. Wallahi ba zan baka ba. Kai, yawwa. Wallahi bashi shi ya rike kasan nan. Inda babu bashi kowa tuni ya kwashe kayansa ya bar garin nan wallahi. Ka gama jere-jeren haɗin salad za ka min yau ba da yawa zan yi ba. Kanka ake ji, kaga wannan salad din? Zai yi daɗi wallahi. Sai dai kai haƙuri wallahi. Ko ɗan Maiduguri ne. Kai, ko ka zo na da tumakai ne? Ya za ka dinga cin salad babu komai babu kayan haɗi? Allah ban tumatiri kawai. A ba zan fa iya ba. Dan Allah dan Annabi kai naka gobe. Yanzu Talatu tana gida. Jira na take in tura yaran nan makarantar kuɗi. Gabaki ɗaya kun zo karya ne za ka yi? Sunayen bashi a cikin na fefa take ne ba. Na bar ta a gida. Allah ake. Jikar Allah. Na rasa yadda zan yi da kai wallahi. Hadan na jaka guda kawai tafi. Hadan na jaka guda. Ba fa zan iya ba fa. Wato ba za ka bani ba. Ba zan iya ba. Ba za ka bani ba. Ban ga zan iya ba.
Shine ka kalle ni ka kalli ido na ka ce ba za ka bani ba. Na gaya maka ban ga zan iya ba, wallahi ban ga zan iya ba. In za ka ware ka ware. A mutum ne ka ce akuya. Shikenan. Haka dai ka ce. Na fa gaya maka wallahi, na gaji da bashi nan da kake karba, ka karba jiya, ka karba shekarar jiya, ran nan ka karba, wallahi ba zan iya ba kuma zan kara maka bashi nan. Ba za ka bani ba. Ba ga zan iya ba. Aikin banza aikin mutum sai kumbura yake ta yi, ya yi sintintin haka nan. Wai amma da bashi yake ci, da shi kuma yake kushi. Jiya ka zo na baka, shekarar jiya ya zo na bashi. Wallahi ba zan iya ba, kwanta kuma zan iya ba. Wannan sai ya sa ni iya mutu in aljami ne da kai masa tashi. Na kaunar ki Talatu. Ka ce kana nan ba wanda ya zo kenan. Haɗa min na 500 kawai. Oke, na 500. Min haɗin 500 sauri nake, ka ban kuma 500 in tafi da ita. Kaga ya zama 1000 guda kenan ko? Allah ka yi da wuri da Allah. Abin da ya ce kyauta za ka bani? Taimaka muku ake ku sai abu ya kasa shiga. Tun safe abu sai da ya fara rufa ma yanzu. Haɗa min da wannan. Haɗa ebo. Ga albasa can ma haɗa min da ita albasa. Bari in baka babban leda, bari riƙe leda. Zuba min anan ya fi girma. Yakwa, ya isa haka kawai, ban 500 kawai, ban 500. 500? Ba ni da canji ne a jikina, ya kamata ba, in aika kayan miyan ban haɗa da wani abu kuma. Yawwa, daɗina da kai fan an yi raha kuma sai a yi na gaskiya da kai kuma wallahi. Alhamdulillah, abin nan fa ya kamata ka kyauta min fa. Riƙe min bakin ledan nan, riƙen ledan nan. Alhamdulillah. Kai ka duba ya kirin lemo leda ba kwari samun abu hunnan kawai. Gani ne yayi to. Alhamdulillah. To kamar yayi yawa. To. Na biyar da tumatir ka bi wanda hi gida. Ba matsala. Kai, ya na gana kwashe rabin da lake. La ha'ila illallah Muhammadu Rasul ya tafi wallahi ya tafi. Da ta fita ta kari kwana haka ki tabbuka haka. Hajiya me ke faruwa a gidan nan? Faran keji? Yunwa? Shi ne kike ta kuka haka? Ha, kasa hajiya ne ma kike ki ba mu kunya a garin. Ai, gari ya warware. Tunda ke Allah ya yi ki da san farfesu, kin ga wayannan kayayyakin a tafka farfesu. Ke kuma Allah ya zuba miki san taliya. Kin ga wannan taki ce ke kadai ba sai ke rage ba. Shagalin ku duniya ‘yan mata, Adamu ɗan gidan su kwanta. Kai ko kuma ne bari ne. Sai na dawo. Daman na zo gidan nan ne in gaya ma gaskiya, ba na zo ne wata magana ba. Ka je ka ci bashin wancan, ka yi wadaru wannan, a haka duk ka haɗa kanka da gimgimu. Ya kamata ni amanar da mahaifin ya dora min dole in sauke ta, sai na gaya ma gaskiya. Duk tun da ya riga ya mutu ai sai abin magana ku. To ka dai ji, wasiyar da mahaifinku ya bari, shi kuma ya cika alkawari ya ɗau girma ya zo ya gaya maka. Don haka in kunne ya ji, jiki ya tsira,
Tunda mahaifinku ya bar masa wasiya kuma ya ɗauki alkawari ya zo ya yi da nufi, ka ga baka ɗauka ba sunan wani littafi wai shi jiki magani. To daman dan haka ai baban namu ya bani amanarsa. Ya ga cewa na fi shi hankali tun muna yara. So ɗaya ne fa. So ɗaya ne aka yi abin hankalin ka cinye. Duk abin da aka yi ni nake cinyewa. So ɗaya. To yanzu ba ga ka zarci haka ba? Yanzu ga abin da ka zama ƙwara ma da. Yanzu da a ce kai aka ɗora akan ragamar a tafiyar da ahalinmu da haka duk za su zama. Dole sai na gaya mani a matsayina na ɗan uwanka sai dai ka kashe ni. Shi fa nan da kake ganin shi, sumumi sai wayan cuta, sai wayan zamba cikin aminci, sannan ga wauta yanda ka san goyon gwauro. Kin ji ko? Waye sani, ke ce bai ke cewa lalle in ba a yi rinka girka kaji a gidan nan ba a ci zabi ba a ci talatala ba za ki zauna ba tafi. Kai ba ni kake. A ci kaji a ci barbesu, ba faskare, ba dako. Gaya masa. Ga faskare nan ga dako, ni ma kafinta nake yi. Ko kungiyar ta ƴan yasan kashi ka je ka shiga, za ka ci da ni a gidan nan. Allah kiyaye. Ka ji ko? Kiyaye. Kin ji wannan shi sa don haka dole in gaya mai gaskiya. Kuma ke ma ki taya ni da gaya masa gaskiyar abin da aka bani dan amana aka dora mun ya kamata in sauki wannan amana. To ka dai ji. Dan haka ni zan tashi in tafi. To Allah kiyaye mu je in raka ka. Ai ba zan daina zuwa gidan nan gaya ma gaskiya ba. Yawwa. Ba za ka gaji da ganin abin da za a ma a gidan nan. Kai ka ce wani girman kwana nawa ne? Rin je raka. Na dai Hajiya kina gaya mai gaskiya ke ma. Hajiya. Duma mu wannan kajin da aka shigo da su. Sai mutum ya yi shi ke nan kai ciki ka kawo duniya a dumama baya jin tsoron Allah baya jin tsoron Allah ka gyara duk halayenka lokaci za ya gure ma barka dai malam mai barka da ya aiki alhamdulillah wasan nan uwa sabo ne ko wallahi sabu ka ganshi nan dai yau dai wata ma bi ma kenan da kama ko kai na jima ban yi wani haka ba ka san ka gane layin da nake kuwa ba nan can haka kake ba wajen gidan nan gaskiya wallahi kana da gane mutane kuma wallahi kai amma fa ka saro kaya mai kyau kayan na alhamdulillah wallahi ka saro kaya ko kai ka shuka ta ne ka dai wai alhamdulillah yawa malam kai gaskiya wannan aibace ne ko menene aibace wannan ko agadace wannan ka san ai ita ta irin abincin nan ce wanda ake soyawa kai nan muka je nan tare da honorable Kani Igwe da aka riga yanka wannan a dafa duka yadda ka san soyayyen nama wannan tana daɗi a abinci sosai Allah tunda kaga muna kai makoci na ne kuma harkar nan baka jima da fara ba zan so in zama karya jari ba ni da hakunya ka nake ji wallahi ba komai wallahi to da Allah kamar nawa ne kashi wannan ɗan 500 ce ko kuma sai ɗin yan 700 kai wace ce yan 700 abin da yi daga nan zuwa nan wannan kasan manya ne 700 to kaga ba a karya ka ba ba a karya ka ba ka san kwanan nan muka sai tafi da yan 700 din to in Allah ya kai mu aka yi albashi kaga uku ga wata ko a yau kwa kamar 30 mu kaga ko a watan mu mai 43 na'am ko 50 ba ma wuce 50 ga wata ake biya in Allah ya kai mu wata ya kewayo sai hada kudin ka gaba ɗayan ka maka yanzu ba mai ban wannan ai mu kuma ka san wani abu rainan jarin ake ana so ne a dan lallaba anan nan muka fara rainan jarin ake rainan jarin ake yanzu ana bada bashi gaba me zamu kuma ba tafi a northern African Nigeria gaba ɗaya ba inda bashi bai dawama ba mu wannan karamar sana'a ce Yakwa wanne ne dan 700 ɗin? Ga sai ɗin yan 700. 700? Ba ni su da Allah ba su. Su din za baka? Su za ka bani. Ba za a sama leda ba? A'a ban su haka kawai. Su abin masu haka? Karo uku. Ai kuma? Karo uku. Ai ku tun da masu ƙananan sana'a ne bai kamata a ce an fara muku. Ai ka san abin din ne. Alhamdulillah. Yawwa. Yayi haka? A ƙara biyu. Ko ka biyo ni da su. Ko a biyo ka da biyu? Dai kuma dankali. Da dankali. A zuba dankali? A zuba dankali. Kaga kwano ɗaya za ka zuba.
saboda na ran nan da na sa wallahi bai kare ba zuba mun shi ai da jiki da Allah sai ka ce ba sana'a ka ba Allah da ake reno ko na gare ne reno ake ko biyo ni da shi biyo ni da shi yawwa ina jin kai ya jaji ni na kasa gane da sunan wallahi abu ana zubawa sai ka ce a kwandon shara ake zubawa kai a maka gobe za ka yi kwasa a'a tun yaushe ko a ɗazu da muka yi waya da kai nace maka ka shigo ka ƙarasa zubi gobe za ka yi kwasa akwai fa sabga a gabana fa ka damu lissafa min na gani rage maka mako da a'a ba ɗaya bane ki duba da kyau kai shida ne a shi da na more wallahi tallahi wallahi da na more ke hajjaju daɗi na da ke lissafin ki baya yana kwacewa wani lokaci tsaya ka ji abubuwan da ke cikin kan nan mutane ba sun muke yawa fa harkar jama'a yau kai ba dan ni babban kai ne da ni ma wallahi duk anguwan nan suna yabon adashin ki wallahi tallahi ya rantse da Allah yanzu kina ji na kwana 6 zan zuba na kwana 6 1 2 3 4 5 6 ki dangula min na gani a gabana ina zuwa mana gaskiya Hajjaju wannan adashin nan ya fara min nisa wallahi tallahi ni gaskiya Allah wallahi ka san fa ina da sabka a gabana fa gobe ne ai za ka yi kwasa gobe nan za ka yi kwasa gobe insha Allah a to wallahi inda haka ne gara yanzu ba in karasa wallahi tallahi bara ma ki gani ga 2000 kin ga shikenan wallahi daɗi na da kai baka wasa da zubi shi yasa ni ma ba zan maka wasa ba gobe karfe nawa zaka shigo kada in fita kuma ai ko karfe nawa kika ce yanzu zan zo saboda ban da wani uzuri wallahi bayan la'asar sakaliya ka shigo akwai sabga kenan go ka shigo gobe wallahi na tama kuɗin nan ki kula wallahi na tama musu baka da matsala ba dai jeans da t-shirt bane ba dai ku gayin nan wanka kawai wallahi wani wanka zan hada ne akwai fita to shikenan Hajjaju mai adashi a gaishe da mutanen gida na ga yaron nan ko wallahi yayi kokari gara in daure in sassan bada mai kudin shi yanzu mutum nawa ya rage man ki sharif ba bai wuce ba fa tsakani da Allah dausayi ma bai kawo nashi wilaya gashi nan kar ku bari zai cuce ku gashi nan kar ku tsaya zai muku sani mai laya da yasa a bakinsa za ya garbe mota da yasa bakinsa za ya garbe makacin sai ne maganin ku wallahi sai da aisha wuri sanni bawan yakwa alhamdulillah da Allah aran wayan nan nake bukata kaman ya aran waya bawan Allah ina ne ba a yin aro wayar zan ara maka zaki ban ko ba zaki ban ba aran waya kan kanki farau zan baka me zai hana in baka ni sai ce na fasa sama wallahi aro dai aro an ara budget an ara komai ma duk abun da aka kana nunan security saboda kar na je ta ƙara shiga security sama kawai za ka yi sama kawai alhamdulillah kai na biyo ne ma kai a ce yi gaba kawai samu gaba a samu baya a'a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un
Sannu malam. Sannu ya aiki? Ya kike? Madalla. Da Allah jakan nan nake bukata. Akan wani dalili zan baka jaka? Au, ba za ki ban jakan ba? In ba za ki bani ba sai an tafi. To tafi mana. Kamar yana mun wayo malam. Kinga, za ki ban jakar ko ba za ki ban? Gashi. Ba zan ansa ba ni ma. Ka haƙuri ansi. Ba na so, na fasa ansa. Malam kanmu ya kada kai shi. Ya gida ganki da kayan nauyi zan rage miki. Amma sai ki nemi ki rinka mutane wulakanci. Ba damuwa an shi kawai. Ka ansa. Ba zan ansa ba. Ya haƙuri dan Allah. Sai kin tsugunna zan ansa. Ansa. Alhamdulillah. Allah ya miki albarka. Da irin ku dama akwai saurin ɗaukar wa'azi. Akwai saurin gane hanya. Amma ki duba kamar ki duba kai. Wala wannan banda dai an ce abin namun muka je muka irin haka sai kare. Wallahi amma ni ma da na ga wuri. Ba damuwa. Ai daga nan haka nake. Na karɓi jakunkunan mutane da yawa. Allah aikinka kenan? Na karɓi ta Jamila na gudu. Na karɓi ta Fati Washa. Na karɓi jakunkunan wanda ban karɓa ba kaf a Bollywood kaɗan ne. Ke me sunanki? Fatima ce. Fatima ke? Fatima Kajin. Fatima Kajin, kin yi tallan kaji ne? A inkiya ce. Ok, wallahi na sha kin yi tallan kaji. Fatima Kajin. Ko da na manta kajin ni kuma kawai na wuce. To shi ke. Alhamdulillah. Inda wani abu kuma, kin ga kan kofar gidan. Can me kankaran nan. In kika kwankwasa ina ciki. To shi ke nan. Na gode. Masha Allah. Amma gaskiya mutumin ne ya wulakanta ni wannan ai renin wayo ne. In je in gama yawan barikin nawa? Yau kwana nawa bana gida. Na je na gama kwanan gida ya zo ban da jakana. Sai na gwada mishi ni a bariki ce gaskiya ya cuce ni.